sannan abu na gaba za ku gani wanda za su bibiye mu maganan bidiyon wuki idan ana tuhumar maganan malam Nasiru da maganan addini wannan wuki ba yana daga cikin wanda aka tura majalisa ba kuma majalisa ta tantance su to mu dawo akwai bidiyon da yake faɗa kuma akan kujerar gidan gwamnati yake cewa bai wa kowa laifi ba kuma baya apologizing kuma bai ba kowa haƙuri kuma baya da na sani kuma bai na dama akan abin da yi a cikin abin da ya faɗa sannan wuki ya faɗa ya ce jiharsa jihar kiristoci ce haka ya faɗa kalma da kalma don girman Allah ina malam Nasiru ya taɓa cewa jihar Kaduna jihar musulmi ce kaɗai ya aka yi wancan ya je majalisa wanda ya yi declaration ɗin cewa jiharsa jihar kiristoci ce ya ɗauki ɓangare ko malam Nasiru ya kai doka majalisa ne ya ce ta yi doka kada wani ya sake zama gwamna a jihar Kaduna in ba musulmi ba ya kai wannan sannan da ya gama magana fa shi wuce sai aka samu shugabannin addini irin su rabaran da janar irin su obasiya irin su abin da ya shafi admission fa suka tashi a gaban shi suka karfafa wuke suka ce maganganun da yayi daidai kuma a irin wannan lokacin shugaba na addini irin shi a Kirista wanda zai fito da wannan matsayin an rasa su fa ƴan kaɗan ne ba su da yawa amma kun ga shi wuke ya ci banza to yanzu muna magana ga duk wanda suke ganin shi maganar da ya cewa yayi malam Nasiru irin su masu tsatsauran ra'ayin addini bai kamata majalisa ta zo ta kyale su ba ya kamata su ja mai kunni amma ga wuki yayi wa'annan maganganun fa bai yi magana akan wa ba wuke ba wannan shine dalilin da yasa muka ce to ya kamata wa'annan maganganun a duba su wannan shine maganganun to yanzu dan Allah a fadar gidan gwamnati malam Nasiru taron da aka yi maganganun da yayi ba a gidan gwamnati ba tare da malamai su shi wuke sanda ma yake bayani akan kujera yana jujjuyawa ba haka bane sannan manya-manyan malaman kiristoci su fito suna faɗa wa duniya cewa haka ya kamata yi suna ƙarfafa sa suna goyon bayansa sai kuma wani ya zo ya tasa wani musulmi gaba yana yaƙarsa saboda addini sai ka ce to masu addini su kame hannunsu su kuma babu ruwansu saboda kana neman yaddan mutane saboda kana gudun kada wani jahili dan iska mara mutunci ya hau social media ya zazzage ka saboda wannan sai ka kasa faɗar abin da yake da daidai ne wannan shine yana daga cikin abin da ainihin wato ya masa to yana daga ciki dalilan da ya samu Malam Nasiru ya waɗannan bayanan a jihar Kaduna ya faɗa ya ce waɗanda ba musulmi ba sun gane cewa ba sa zaben jam'iyyarsu a nan jihar Kaduna kuma kun san Barnabas Bala Bentas a zaben 2015 sun ɗauko shi sun ba shi mataimakin gwamna da aka zo 2019 tare da haka sun zaɓi jam'iyyar to wannan shine dalilin Malam Nasiru daga nan igina bayanansa ya ce ba zai yiwu ba tunda sun gane ba sa zaɓarsu ba zai yiwu ba a zo kuma al'ummar da ita ta zaɓe su a ɗauki mukami a ba su da ba su yi zaɓe ba su ba su kowace irin gudunmawa ba sannan a ɗauki mukami a ba su daidai da al'ummar da ta wahala ta zaɓe su ta ba su gudunmawa tsakaninku da Allah akwai adalci da balas na siyasa ko babu akwai in kun yi wahala a saka muku ta hanyar ba ku mukami gwargwadon wahalar da kuka yi sannan na faɗa na ce akwai nau'in mutane guda biyu a nan jihar akwai nau'in waɗanda ba musulmi ba da nau'in wanda suke da wata muguwar aƙida wanda da yadda suka ga dama suke a jihar nan da Malam Nasiru ya zo duk wani matsiyaci sai da ya taka shi kuma jihar Kaduna ta zauna lafiya to mu yanzu muna faɗa muku cewa duk wanda zai zo jihar Kaduna ya zama shine sababin da zai sa jihar Kaduna ta zauna lafiya wallahi kowa ya mana goyon bayansa duk kuma wanda zai zo ya ɗauki haƙƙin da ba na musulmi ya ba wanda ba na musulmi dan na al'ummar musulmi ya hana ta haƙƙin ta ya ɗauki haƙƙin da na musulmi ya ba wanda ba na musulmi ba dan a zauna lafiya a jihar Kaduna na rantsi da Allah ba za mu yi da shi a matsayinsa na shugaba ba